Safna. Safiya. Ke ce kika yi wani kyau haka? Ga wani irin kamshi yana tashi? Lallai ta yi kyau. To ba komai bane sirrin illa sabulai da mayuka masu kyau da kuma turare masu kamshin gaske. Amma ni ma ai ina amfani da su. Amma kyau ne ban yi kyau irin naki haka ba. To, ai kwa dai kamti ɗaya ne zaki samu irin wannan ingantattun kayayyakin. AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop. AZ Exclusive Perfume and Cosmetic Shop. Tushen Zango Store. AZ Exclusive Perfumes and Cosmetics Shops. To a wannan ai ba ku mata ba kadai, har da mu maza. Gaskiya ne, ai kwalliya ba ta cika, dole na fahimci sai an ziyarci AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop. Kai kuma ba? Sirrin kyau da kuma kamshi. Saboda kamshi, lallai. Tom Ford, Gucci, Savage, Originals. Muna da Medics, sannan muna da Advanced Korean Skin. The Ordinary, Sai Rabi.